Hajia Mariam Foundation da ta saba raba kayan azumi zuwa ga bayan Allah mata da maza da marayu baki daya. A yau farkon azumi na wannan shekarar Hajia Mariam Foundation ta ƙara tara mutane. Ƙarƙashin jagorancin Hajia Mariam Tikas, wannan ƙungiyar ta raba kayan abinci da suka hada da shinkafa, sukari, madara, ganyen shayi zuwa ga mutum sama da 500 a unguwar Nima da ke ƙasar Ghana. Allah na gaya mana wai daren kaddara ita ne cikin azumi za a ci su wanda zai yi arziki. Amma me yasa wannan ƙungiya ta Hajia Mariam Foundation ta ɗau wannan matakin? Foundation na ina nan ne mu rufe majuna asiri kawai ni ba wani abin gaba ne. Mun yi shi ne for azumi in yi kai muna taimaka ma bayin Allah wanda da mazan su suka rasu da wanda da ba su da saboda wani mijin shi bai rasu ba ma bai da iko muna taimakan su duka cikin wangan lokaci. Wancan shekaran da ya wuce mun raba kaya. Farko muna raba milk da shinkafa 5 kilo da sikiri da tea leaf mu bayar na farkon farawan azumi. In azumi kuma ya kai 27 shi muke ba da shinkafa kuma da mai. Isa kowancan shekara kuma mun yi shi so biyu. Mun yi shi farkon azumi da ta karshen azumi. 500 muka raba coupon kuma Allah ya da 500 nan an zo mutane kamar 10 ne. Ba mu sasa da na gan wata da na ba ta ce mini wai gidansu suna da marayu da na ba ita da wanda suka ce mini tana da marayu gidansu mutane biyu in yi hankurin kara mata amma cikin rabawa shi Allah ya nuna mini wata yariya wurin zaman su ba daya ba na ce ke ba in manki ni matan gada na ba kaya ba wai a'a ta fito kasuwan Garba na ce in manki ni kada kike kin azumi na ba ki fadi gaskiya ta ce gaskiya in manki ni sa ta karbi kupon wuri na fudu ta ba yarwanta ta doki biyu ta ba yaran ciki ta kadira ta doki kaya uku. Jama'a ku bar mu ji tsoron Allah, ku bar mu ji tsoron Allah. Isa kaya 10 ya shiga na gan wani kuma da na ba kufan iraba wadansu kuma an ba anniya ta zo ita ma na hana ta an ba su ni wanda ya ba su ya kira ni wai wanda na gan ba ta sallan nan mijinta musulmi ne sun haifu suna zango amma Allah ya mai rasuwa cikin shekaran ga isa yaran kenan take duban abinda yasa ya bata kupon kenan don an ce mai mace amma matukan bata sallah da bai ce mai saboda yaran sun yi azumi sashe na ce a doki kaya a bata. Wasu daga cikin waɗanda wannan tallafi ya je gare su sun ce Allah ne ya aiko musu da Hajia Mariam domin ta faranta musu rai ta share musu hawaye kuma ta rage musu nauyin tunanin ya za su yi cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya mata albarka ubangiji Allah ya sa tafi haka nan Allah ya sa tafi haka nan Allah ya sa tafi haka nan Allah ya sa albarka tafi haka nan don girman rabbi samawati wa ma fil ardi man dal ladzi yashfa'u inda wa illa bi idnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yahutuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa huwa kursiyyuhu samawati wal ardi la ya'uduhu ma huwa Allah ya sa albarka. Kaya sosai na samu shinkafa sikiri miliki shi na gode na Allah ko ban ci ba dai na samu bakwai guda Allah ya sa ni. Ai tunanin sosai don na tunanin sikiri na tunanin shinkafa na tunanin mai sai yau Allah ya bani ne na samu bawan Allah ne ya kawo ya sa ni na gode mata. Na ji daɗi kwarai da na zo na zauna na jima amma na ji daɗi kwarai. Allah ka roƙo yau muna cikin azumi da shi zai mu Allah ka roƙo wanga Ramadan yanda ya zo muna da farin ciki da mu ta kan da Allah da Hajia Mariam muna kara mata godiya Allah ya ubangije ya mata albarka Allah ya kara ta kai rage ta inda ta fidda kadan ta bamu ga Allah ya ubangije ya mai da dubayyan shi kamar ire-iren su ira hakan ga Hajia Mariam last year ta yaka ga this year ma ta yi muna roƙon Allah ya ba mu ma iko wani shekara mu ma ce mu ma muna yi ba kullum mu zo a bamu ba mu ma mu yi bayarwa muna godiya Hajia Mariam Allah ya kiyaye ta magabatan ta Allah ya ubangije
ubangiji ya sa don mu duka kowa na da magabata Allah ya ji kansu Allah ya ramushe su alhamdulillah ajiya ta paye pa na wune pa otumo na je ka gundal no kar garan na je ka gundal kar garan na man kansu mo boazo na dumo zo sa ajina ji magana na assalamu alaikum. Menene muhimmancin bayar da taimako a wannan wata ta Ramadana? Ko da ma dabino guda biyu kake da shi, make sure kamar ko guda ne ka ba da wanka kuma ya bure mashi da shi saboda akwai alkhairi. Wai mutumin da ya ciyar da wanda ya yi azumi yana da lada kamar wanda ya yi azumi. Kisa ya kamata cikin azumi kai ko da ruwa fiye wata wani abu da ke ma ki siya ki kai masallaci kai ma ka siya ka ba dan wanka yi budin baki da shi yana da kyau. Sannan ana tambaya game da wayanda suke alkhairi a bayyane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kai alkhairi a bayyane kai kuma a boye. A bayyanan nan shine wanda ke alkhairi kamar yadda Hajia Mariam ta yin ga a bayyane ne saboda wani la'alla wani yayi kokoyo da ita shi ma yayi abin da ta yi. Shi yasa sadaka a bayyane yana da kyau, sannan sadaka a boye kuma yana da kyau. Kika yi sadaka anu abu bai sa abin da kika bayar ba yana da kyau. Ba wai ta yi sadaka saboda duniya su ga kamar tana da shi yasa ta yi ba, ta yi ne saboda akwai ire-iren irinta da suke da shi da ba su da zuciyan cirewa. La'alla Allah ya taba zuciyansu su ma su cire su ba wayansu. Malama Salma Abubakar ta ɗau wannan damar ta ƙara janyo hankulan mutane zuwa ga muhimmancin tausayawa tare da taimakawa juna. Irin wanga kyautayi ana yi ne saboda wata rana ke man Allah ya miki dalili ke ma ki kokoyo. Domin ba ta yi ba saboda a ce wai kudi yayi mata yawa ba. Amma ta yi ne saboda ke ma wata rana Allah ya miki rabo ke ma ki kaki zamanto kowane lokaci ke mai karba ne baki bayarwa. Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yaddul ulya khairun min yaddi sufla. Wai kin ga annun da ke bayar yafi annun da ke karba. Shi yasa muna kokoyo da wasu ne saboda ke ma wata rana a ci amfani. Shi yasa ina rokan al'umma wayanda sun ka karbi irin wanga sadakoki domin lasiya mu da wasu ne. DC ya ba su cikin mu Allah ka jin kansu. Allah ka ramushe su, Allah ka sa sun yi dace, Allah ka kyauta makomansu, Allah ubangiji ya yi musu kyauta jannatul firdaus. Muna rokan Allah rayuwar mu na zamani na kunci Allah ya kiyaye mu. Shi yasa ina rokan al'umma ba nan kade ba, duk kugiyan duka Allah ya yi miki arziki ki wawaye ki duba yan bayanki. Akwai kanni iyaye, akwai yayanni, kaki bar sadakan ki na cin waje bai cin gida. Domin ko ina na sai na yi wanga nasiha. Akwai wata bauya Allah da ta zo mini last year. Ta ce mini Hajiya, Diana na ciwo, wannan yariyan da ke ciwo nan wuyan yayi rami. Jini ya bata hijabi yariya kamar mai shekara 8. She yariyan ta ce wai kakanta wai ta zo in neme sadaka. 50 million ake neman za a yi mata aiki. She ni ma na dubi akwai kanuwa ummansu. Yayan ummansu na da wata attajira. Ajiye kowane shekara tana kai mutane. She na ce amma ni ban da mai yawa ga abin da nike da shi ga kayan azumi je a maki bita ki ce ni na ce ki zo abin da ta samu ta baku. Hajiya bauya Allah ga ta kai gare ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. She ta ce ma yariya ai yayanki ta fara shiga turai fes. Me ya kulla mana? She ta ce ma yariyan kamar ita ba ta da shi. Kanuwanta ta yi ciwo har ta rasu wani ta ma yaro kuma uwanta da uwan yariyan uba daya. Salamu alaikum. Hajiya ba ta ba yariyan nan ba. She ta neme 10 million wai man yariyan na neman zakka yasa 10 million. Gaskiya yariyan da ta kai gida arne da ke kusa da man ta ba da kudi an ka ji an kai ma yariyan surgery. Bayan magunguna ma arne ya bayar. Me yasa za mu yi haka? Me yasa zai zo haka? Kina da arziki sarkan ki bai cin gida she waje. Malamin baiti yace wa man yaj'alil ma'ruf min ghairi ahli yace yakun amduhu dhamman alai wa yandam. Duk wanda sarkan ki ke cin waje bai cin gida wallahi godiyan ki ya zaman to miki zagi ki da na sani. Inna lillahi. Yana ce saboda karfin ka Allah ya baka. Ko sana so saboda kyawunka
daman shi ya baki ganin daman shi ya baka shi yasa mu yi ta tausayin juna domin addar yawman yawma lak wa yawma alai kin ga shekaru yana kewayewa ni yau ga kai gobe ga wani kai mi kamar haka zai saura rayuwa kamar aweniya take tana sakiya ne shi yasa mu yi ta ma juna nasiha kamar yadda bauyan Allah Hajia Mariam ke yi ni kullun na mata roko duk sadakokin da ta yi lada ya kai ga iyaye ta kabari Allah mun roke ka Allah ka raba ta da hasara ka raba ta da bashi ka raba ta da sassaye wanda ke neman ta da mukunta ya kare kan mai shi sa'ilin kungiyansu Allah raba su da rarraba duk wanda za ta zama to fitinan na ko musibabba cikin su Allah ya kai mai shi nisa Allah ya sa su karu ka su rage Allah ya musu jagora ko inda suke kasuwancin su Allah ka aje su lafiya aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kafin mu bar wajen taron akwai alkawarin da Hajia Mariam ta ɗauka. Ina kara maimaita mu bayin Allah muna da yawa ire-ire na muna da yawa. Jama'a ku bar mu yi hankuri mu yi taimaka. Last year mun yi nan ga mun raba 500 farawan azumi amma cikin iko su Allah bai rage ni ba sai da ya kara ni fiye da yanda nake last year. Sada kuma kara Mamobi cikin Allah ya daren Mamobi kuma mun yi sarkar 500 daga masallacin Alidu ko ta polyclinic. Mun kara mutane 500 last year 500 muka yi amma this year mun yi 1000 now 500 Mamobi 500 in Allah ya da yau da raba kupon yan Mamobi. Monday mun yi rabo daga masallacin Alidu in Allah ya kai mu kuma Allah ya kai mu Allah ya ba mu mutayi mu abinda don duniya ba komai cikin matukan kin mutu rayuwar duniya shi short time komai kika gaji kin bar shi in kina cin kita tuna da bayin Allah mu ta taimako kullum mun sallah muna roƙon Allah arzikin mu arzikin bayin Allah cikin arzikin za mu ji tausayin mutanen da ba su da shi cikin don Allah ya baka arziki bai ba ke kadi ba ya baka ka taimaka ma bayi amma ka ga arzikin da baka taimako cikin kada ka ji tsoron arzikin ka ji tsoron arziki ka san kaman karshen ka ba zai yi kyau ba karshen ki ba zai yi kyau ba amma matukan kina taimako zai kara bar ki je gaba zai kara bar komin ki yayi kyau ko mutum ya sa miki ido wallahi zai bar ki inda yake ni Maryama zama nan gaban yawo gidan boka ban zuwa malama ko na komi na da kina ba Allah kuma in abu ya dame ni in na daga annu na ce Allah wallahi kafin an juma Allah ya biya mini sa na gode ma Allah na gode ma bayin Allah kuma da ke mini addu'a Allah ya kara aje mu da su duka bara na gode ma da suka yi recording Hajia Mariam na gode muku Hajia baby face suruki na gode ma ku duka Allah ya saka muku Allah ya bada malamai na Allah ya ba ku lada malamai sweet sisters Allah ya bar ku ya bani wai gani ya kori ji. Wannan ne ya sa muka je unguwar Mamobi domin mu ga yadda rabon kayan azumi na Hajia Mariam Foundation zai kasance ga abin da 'yan unguwar Mamobi suka ce. Kuma ta koma da uwanta baya ba, ta yi ma uwanta biyayya sosai Hajia Mariam. Shi sa ta fi hakan ga da ikon Allah, Allah mata albarka. Allah ya kare Hajia Mariam, Allah ya sa wata rana mu samu mu yaka nan. Cikin azumin ga Allah karba muna Allah karma Hajia Mariam arziki Allah ya sa mu yi koyoyonta Allah ka ba mu yi koyoyonta albarkacin kul wallahu ahad Allahu samad Allah ya sa albarka Allah ya kara ta Allah ya sa wurin ta samu mu ta ka rawan gani sosai wallahi ni na ji dadi na duba mashin da wasu ma abin da zan fadi saboda ta yi kokari saboda kana yanayin garin ga yake ana ga Ramadan zuwa ga Ramadan mutane dan suna ta tunane kan batun abin da a karya kin ga ko gashi ta fabe mutane wallahi Allah ya saka masa da Allah Allah ba ta lafiya mai albarka sabon shekara kuma Allah ba ta yi ku ta yi abin da ya fi haka wallahi muna gode mata ana raba kayan azumi ban ji ba yanzu gano na ji amma inda na zo alhamdulillah kuma na samu shinkafan da zan dafa ko da umu bata ne in ci da yara ya sa Allah ya sa albarka ka ta haska kata duk inda ta fitar ubangiji Allah ya ba ta mafi da haka Allah sa albarka Allah kiyaye ta da ita da iyalin ta duka Allah musu albarka mun gode ka kara mun gode mata ne sai mu ci fi haka Hajia Mariam Foundation ta saba raba kayan azumi a unguwar Nima. Menene dalilin ƙara 'yan unguwar Mamobi a wannan lokaci? Ko mai mutum zai duniya da sanin Allah ba da ikon ka kake yin ba. Duk abin da ka gan bawa yayi duka. She in Allah ya so ya yarda. In Allah bai yarda ba ko arzikin nanunka ko yaya ba za ka kai alheri da shi ba.
abinda na yi last year ma mutane 500 ni kada na san nihiman da na gani wurin Allah, ni kada na san alherin da Allah ya yi mini, ni kada na san lafiyan da Allah ya yi mini, ni kada na san yawancin ran da Allah ya ba ni da zuriya da lafiya duka. Ya kamata kabaran gode ma Allah, kuma Allah bai rage ni cikin sana'a na ba, shi Allah ya kara ni mo, shi na ga shi abin ma ina yin shi ne samun arziki na, bari in ci gaba da yin mafarin da na kara Mamobi cikin shekaran ka kenan. Isnadan ba yan waye na ni ba jama'a, saboda Allah da Annabi wallahi in kina da 10,000 in kika ba ce ki bada kika bada 5,000 ko kika bada 3,000 ko 2,000 wallahi ki imani kamar abinda kika cire ga Allah dai mayar miki da dubun shi. In dai kin wallahi kin samu amfanin shi, amma kin ce ba ki aje ba za ki samu amfanin shi ba, kuma arziki ko ya kike ki sa mutuwa gaba. Wallahi ko ya kika tara kin take bace zama na magada, ba lokacin da ki je kina kuka wai me na bar arziki na yi da shi. Lokacin abin da suka ganda ma shi da su da sa kin neme ma kanki aljanna, Allah kuma ya baki aljanna. Yasa yan waye na ire-ire na muna da yawa, ajiyoyi kama na muna da yawa. Ina rokan ku saboda Allah da Annabi, ba she ka tara ka ci ka gaji tukun ka ba wani waje ba. Lokacin da kake cin kai tunanin dan wanka, lokacin da kike shan ki tuna da yarwanki da bata da shi ki bata. Wani ya duba sai shi nake ce wani ya karbi 2-3 ina duba shi yaya zamba ba ni ma na san dadin kudin da nake spending nan, wallahi na san na doki kudin na yi wani abu da shi, amma na duba ga mutane ne ma ya kamata in taimaka. Abinda zan yi na bai wuce cikin iko su Allah, lokacin kan ya barin achieve wannan. Yasa da doki arzikin ni man na raba, amma na zama wawuya ba. Ajiyoyi mu wadansu su duba wai ko isa, wallahi ba isa ba. Abinda nake yin Allah ya ce yi, ba karfi na ba iko na ba komai na ba. Hajia Mariam Tikas ta yi ƙarin bayani yayin da ta ce aikin alherin nan da take yi ba yin ta bane, yin Allah ne kuma da goyon bayan mai gidanta. Abinda na fara duka da karfin mai gida na ciki, saboda na doko mai shawara she ce ra'ayi mai kyau kika kawo, shi ma ikara nashi a kara a yi shi aka. Yasa ban taba kawo shawara ya ce mini shawaran kin ga bai yi ba, ko ya ce abinda da ke an sa miki da ajiye matukan mun mutu ni ban damu ba, wallahi in fitan nan mutu Allah ya kashe ni, ba mutum ba abinda na bayar ya saka kashe ni ba. Lokacin tafiya ne kai na wuce, isa ba zan shakka saboda ke ko saboda wani ce ba zan yi ba, wannan ido ya duba ne kashe ni matukan na mutu, wanda za ta kashe ni ba ta sauran duniya, kowa ya mutu matukan na mutu, ko na bar nan na mutu wallahi lokaci na ya kai. Lokaci na kai sa ban shakkan wai zan yi abu alheri wai don idon wani, wai don ka ji da wannan baka ba wani ruwa ya sha, in ka ji da wannan baka dafa abinci mai kyau ko fa ka ci, in ka ji da wai don wani baka yi ma wani alheri, in wani na mutuwa ko magani baka bashi don ka ka bashi maganin ce ka kashe shi. Isa ni na yi saboda Allah, in na mutu kuma Allah ya kashe ni ba mutum ba. 'Yan uwa da abokan arziki na Hajia Mariam suna ƙara alfahari da ita a ko da yaushe. In ta kawo shawara kamar tana son ta yi abu haka, to ni ke mata coupon da komai, jin hai mata wuri da kujeru. Sunan bata san da zama ba, kamin ta gan coupon na shi na sa shi as Mariam Foundation. Isa shi abin ya kara karfafa mata kamar isa abin da nake mata ki. Allah ya saka ma Hajia da alheri, wallahi ta yi kuma me yi ne ko ba yau ba tana yin da dama. Yau mu duka muna cin albarkanta, isa Allah ya ba ta lafiya da yawancin rai. Ina jin daɗi sosai, ina jin daɗi kamar Allah ya bani yaya da take yi wanga abu, don mu da kanmu wallahi alhamdulillah tana yi muna sosai, shi dai ba mu kai magana mu gabanta ba wallahi. Shi yasa ina jin daɗi kamar nayi na tanyarwa na muka yi abin arziki. Allah kuma isaka mata da alheri, ne addu'a nake yin Allah ya bata lafiya da karfi, abin da take yin Allah ya kara bata, mu ma Allah ya muna dalilin mu yi dai mu duba ta mu je. Hajia Mariam wanda ya sani ya sani, wanda bai sani kuma ba yana neman ya sani. Mutum ne idan kana kusa da ita tana kara ka, in dai kana kusa da Hajia Mariam cikin ikon Allah baka koma baya, hannun dama hannun agu, gabas arewa, ko ta wani anya ne shi dai bata sani ba, tana yi iyakaci yadda ya kamata ta yi. Abin da ya kara mini kwazo in ce ya kamata zo mara mu bosuwana kan abin da take yi.
gaskiya da na zo yadda na zo na iske jama'a ya kara mini imani na koyi wani abu. Allah ya sa kamin sabon shekara mu kara mu tanye ta adadin da take son ta yi mu mara mata baya yayi yawa fiye da yadda muke tsammani. Alhamdulillah, masha Allah, duk inda kuke ku ci gaba da yi wa ire-iren su Hajiya Maryam addu'a saboda Allah ya ci gaba da taimaka musu, yana ƙara musu arziki saboda su rinka samu suna taimakawa bayan Allah. Maryam Muhammad ba kuke tare da ita, mu sha ruwa lafiya.